ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Sannan ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ɗan majalisa wakiltar ƙaramar hukumar Funtuwa a Majalisar Dokoki ta Jihar Katsina a tarayyar Najeriya ya jijjiga zauren majalisar a yayin da aka so a hana masa damar tofa albarkacin bakinsa dangane da matsalolin tsaro da suka addabi jihar ta Katsina. Rayuwa, Mr. Speaker, ya haƙuri in yi magana da Allah ko za ta yi amfani ko ba za ta yi ba. Har me amfani? Ya haƙuri in yi magana ko za ta yi amfani ko ba za ta yi ba. Sannan ka ne, ai an riga an kawo ishin ba. Sai an ɗauka sama da Honorable Abubakar Muhammad Total, wanda daga baya ya samu damar bayyana damuwarsa, ya yi bayani mai karsashi da motsa zuciya. Wannan magana ai kawo ta aka yi, kuma kusan akwai wanda na je magana cewa local government ɗin shi an shiga a cikin sati ɗaya an shiga ni a Funtuwa local government, Mr. Speaker, yanzu duk sun kusan mutanen na an ba su dama sun gama zagura duk garuruwan da ke mu. Yanzu Funtuwa sama da wata 4, Mr. Speaker, babu ranar banza da ba su zuwa su ɗauki mutum ko su kashe su wuce. Shi yasa na ce ya kamata a bani dama in yi magana. Kuma muna dan fama da wata matsala guda ɗaya, Mr. Speaker, yan uwana yan majalisa. Duk sanda aka ce mutanen nan za su ci karansu ba babbaka, amma duk sanda wani daga cikin gari ya ga barawo ɗaya daga cikin barayin nan aka yi amfani da makami aka kashe shi, da kyar sai an yi kusan shekara ɗaya sana a kwace shi a nan state CID Katsina saboda ya kashe barawo, amma barawo ya zo ya kashe sama da mutum 1000. Kuma duk muna zaune muna kallon wani abu, Mr. Speaker. Shin sai ai magana a ce ba za kwanakin baya jibe yayin magana an ce wulakanci, an yi wulakancin in ba mu aikin mu hadde mana dole ne ya kana wakiltar mutane ana kashe su ba za a baka dama wannan shugaba kake tsoro da ba za ka yi magana akan shi ba. Mutane na cikin bala'i. Gwamna kwanan da ya hito ya ce mutum ya amfani da haƙori ya cizo ko ya sa danko ta kure miki ga wanda yadda aka yi ma Borno, Mr. Speaker, aka tura jirage suna bala'i, ya kamata ka tsina a tura wannan bala'in da muke ciki ya hina Borno yawa, Mr. Speaker. Kullum ko jiya haba ko jiya, Mr. Speaker, akwai abokin zai shiga gida ya tada barayi a cikin gari wanda bala'i da muke ba da shi kuma gida ya zauna ana cikin bala'i sai a ce ba za a yi magana ba. Allah shi kyauta. A ƙarshe, zauren majalisar ya amince da ɗaukar matakai masu tsauri don kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Salisu Muhammad, Hausa 7 TV, daga Katsina, tarayyar Najeriya.